Gatanan ku, a ɗan can kafin rana ta koyi haskawa, kafin rafi ya san hanyarsa zuwa teku, akwai wani masarauta mai girma a ƙasar Mafici. Sarkin wannan ƙasan ana kiransa da Sarki Fitila. Mutum ne mai iko, arziki da girma, amma zuciyarsa tana da abu ɗaya da yake damunsa, ‘yarsa guda ɗaya tilo, wato Ladingo. Ladingo kyakkyawa ce kamar hasken alfijir. Idan ta yi dariya sai tsuntsaye su dakata da waƙa, idan ta yi kuka sai furanni su sake sabuwa. Masu mulki da jarumai daga nesa da kusa suka zo neman aurenta. Kowanne ya kawo kyautar zinariya, doki ko kayan alfarma, amma sarki ya ƙi amincewa. Ya ce, ba na neman mai dukiya ko ƙarfi, ina neman mai hikima, domin dukiya tana ɓacewa, ƙarfi yana rauni, amma hikima tana rayuwa har abada. Don haka sarki ya aika da mai shela a duk faɗin ƙasan. Mai shela ya shiga kasuwanni yana shela da ƙarfi, saurara, duk wanda yake son auren 'yar sarki Ladingo sai ya cika ayyuka 3 masu wuya. Idan ya kasa, kansa za a rataye a ƙofar fada. Mutane suka firgita, mata suka rufe 'ya'yansu, maza suka yi shiru. Wani ya ce, ayyuka 3 masu wuya, ai babu wanda zai tsira kuwa. Amma a wani ƙaramin gari ƙarƙashin wani itacen kuka, wani ɗan ƙaramin halitta, wato mai suna Gizo, baƙin zuma kenan, ƙarami mai wayo, mai nasara a kowane salo. Gizo ya sha yaudarar zaki, ya sha ɗaukar kayan maciji. Da Gizo ya ji wannan shelan ya yi dariya, har sai da gidan Gizo ya girgiza. Ayyuka 3 masu wuya ga wawa, amma ba ga Gizo ba. Gizo mai sanarwar tsohuwar da ta raine shi yake ce mata zai je wurin sarki. Sai tsohuwar take cewa, za ka sake fara wasanni da sarakuna ko? Ai wannan karon za su sare maka kai ne. Gizo ya yi dariya. Sarki bai isa ya yanke Gizo ba, domin Gizo yana da hikima fiye da takobi. Sai ya ɗauki ƙaramin jaka, zuma, sarewa da ƙaramin guga, ya kama hanya zuwa fadar sarki. Ana nan, bayan tafiya na kwanaki 3 da dare 3, Gizo ya isa babban birnin Mafici. Fannuwar fadar suna ƙyalli kamar rana, tsuntsaye suna rawa a tsakiyar gidan. Dogarai suka dube shi, suka fashe da dariya. Kai, Gizo, kai kake son auren 'yar sarki? Ka haukace ne? Gizo ya sunkuyar da kansa cikin ladabi. Hikima ba a auna ta da tsawo. Maganar ta isa kunnuwan sarki, ya ce, ku bari ya shigo. Ku kawo min wannan ƙaramin baƙin halittar. Da Gizo ya shiga, sarki yana zaune a kujerar zinariya. Ladingo tana gefensa da idanunta suna ƙyalli kamar taurari 2. Sarki ya ce, kai ne kake son auren 'yata? Gizo ya ce, ranka ya daɗe. Sarki ya ce, to sai ka cika ayyuka 3, idan ka kasa, kai kaɗai za ka bi ta ƙofar mutuwa. Gizo ya yi murmushi, na shirya mai martaba. Sarki ya ɗaga sandarsa ya ce, ka kawo min madarar zakiyar mace, ba daga saniya ba, ba daga akuya ba, daga zakiyar da take da jarumta. Duk masarauta ta cika da magana, wane ne zai iya tsira daga hannun zakiya? Amma Gizo ya sunkuya ya ce, zan dawo da shi ya mai martaba, a bani kwana 2. Ana nan. Gizo ya tafi cikin daji mai kore, ƙarƙashin wata mai cikakken haske. Gizo ya ga wata zakiyar mace tana kwance tana shayar da 'ya'yanta, idanta tana haske kamar wuta. Ya sunkuya ya ce, sarauniyar daji, kyawunki ya fi hasken rana, na kawo miki kyauta. Ya zuba mata zuma a gindin tafukanta. Zakiyar ta leƙa, ta lasa, ta yi dariya cikin nishaɗi. Haka nan kowane dare Gizo yana kawo mata zuma, yana yaba mata, yana magana da ladabi, har ta fara yarda da shi. Rana ta 3 da ta yi bacci, Gizo ya ce cikin ladabi,
Sarauniya ɗan ɗauki kaɗan daga madararki domin addu'ar albarka ga jariranki. Zakiyar ta amince cikin barci. Gizo ya ɗebo nonon ya saka a ƙaramin guga ya gudu kamar iska. Da safe Gizo ya dawo fada yana durƙushewa. Ga madarar, zakiyar mace, ranka ya daɗe. Sarki ya ɗauka ya duba. Da kyau, lallai Gizo kayi abin al'ajabi. Ka wuce na farko. Mutane suka yi kabbara. Dadingo ta kalla Gizo cikin murmushi ta ce da zuciya, wannan ba Gizo bane kawai, hikima ce. Sarki ya taɓa baki. To yanzu ka kawo min zuciyar maciji. Amma macijin yana raye? Mutane suka ɗaga murya da tsoro, amma Gizo ya ce cikin sanyi, na tabbata da abokantaka ba da takobi ba. Ina nan ana nan. Gizo ya tafi bakin kogin mafici. A can ya samu babban maciji mai launin zinariya. Yana kwance yana walƙiya a rana. Ya gaishe shi da girmamawa. Ubangijin maciji, sunanka ya shahara. Suna cewa kai ne mafi hikima a cikin halittu. Gizo yana yabon wannan macijin. Macijin ya ɗaga kansa cikin girman kai. Lallai babu mai hikima kamar ni. Gizo ya ce, ina son in koyi inda hikimarka take, domin in koyi ƙarfin hankali daga gare ka. Macijin ya ce, ga nan, zuciyata tana cikin ƙirjina. Sai Gizo ya ɗauki ɗan ƙanƙanin ƙaya ya soka a daidai gurin zuciyar. Ya ɗebo jini ɗigo guda cikin ƙwaryar zinare. Na gode abokina, ya ce, yanzu hikimarka ta shiga jikina. Kafin macijin ya gane me ke faruwa, Gizo ya ɓace kamar iska. Da rana Gizo ya dawo fada. Ga zuciyar macijin mai rai. Ranka ya daɗe. Sarki ya duba ƙwaryan. Jini yana motsi kamar yana bugawa. Subhanallah, ka yi abin da ba wanda ya taɓa yi. Dadingo ta yi murmushi mai taushi. Wannan Gizo yana da wani abu fiye da sihiri. Sarki ya miƙe daga kujerarsa. Aikin ƙarshe, amsa mini wannan tambayar. Menene ya fi ƙarfi, ya fi sauri iska, kuma ya fi zurfi a teku? Fada ta yi shiru, ko malaman fada suka rasa amsa. Gizo ya sunkuya ya ce, ranka ya daɗe, ka bani kwanaki 3. Ana nan. Gizo fa ya bazama wurin binciken amsan sarki. Na farko, Gizo ya tambaye dutsen kuka, wane ne ya fi ƙarfi? Dutse ya ce, ba ni ba ne, domin lokaci yana cinye ni. Gizo ya je ya ƙara tambayar rafi, wane ne ya fi saurin iska? Rafi ya ce, iska tana gudu a sama, amma ni ina gudu a ƙasa. Duk muna komawa ga lokaci. Gizo ya ƙara tambayan taurari, wane ne ya fi zurfin teku? Taurari suka ce, ba mu sani ba, mu muna haskawa ne kawai. Rana ta 4, Gizo yana zaune kusa da wuta cikin damuwa. Sai wata tsohuwa ta bayyana da sanda a hannunta. Take ce ma Gizo, me yasa kake damuwa? Ƙaramin Gizo ta tambaya. Ya gaya mata labarinsa. Tsohuwar ta yi murmushi, ta zare gashi zinare a ɗan kwalinta. Ta ce, amsa tana cikin zuciya, ba a cikin ƙasa ko sama ba. Abin da ya fi ƙarfi, ya fi saurin iska, kuma ya fi zurfin teku shine hikima. Ta miƙa masa gashin zinaren tana cewa, riƙe wannan domin hikima ce gadon sarauta. Da ya ɗago kai, tsohuwar ta ɓace kamar hayaƙi. Da asuba, Gizo ya sake bayyana a gaban sarki. Na dawo da amsan tambayarka ya mai girma. Sarki ya ce, to faɗa mun, menene ya fi ƙarfi, ya fi saurin iska, ya fi zurfin teku? Gizo ya sunkuya. Hikima ya sarki, domin ƙarfi yana ƙarewa, iska tana hutawa, teku kuma tana bushewa, amma hikima tana rayuwa har abada. Duk fada ta yi shiru. Sai sarki ya miƙe tsaye, idonsa cike da mamaki. Gizo, kai ne ƙaramin halitta, amma
ka doke sarauta da hankalinka, ka ci nasara. Ya kalli Ladingo, ‘yata ga wanda ya fi kowa cancantar a zuciyarki. Lamiya ta yi murmushi, na zaɓe shi tun farko. Ya mahaifina, an yi biki na kwana 7 da dare 7, an buga ganga, an busa sarewa, an yi rawa a fili. Zakiya mace da maciji sun zo daga daji don taya su murna. An yi ta dariya da farin ciki, hasken wuta yana rawa a sama. Amma da safiyar ranar da za a ɗaura aure, rana ta 8, aka tashi, Gizo ya ɓace, aka neme shi aka rasa, ba wanda ya san inda ya je. Sai dai a ƙofar fada an ga Gizo mai ƙyalli yana rubuta da zare na azurfa, hikima ce gidan duniya, wanda ya iya saƙa ta shi ne zai iya mallakar ta. Ƙurungus kan ɓera. Wani darasi kuka fahimta a wannan labarin? Darasi: arziki yana shuɗewa, ƙarfi yana rauni, amma hikima ita ce hasken da baya mutuwa. Hikima ce garkuwar rai, kuma shine shinge ga mutuwa. Biyo ni domin samun labarai masu nishaɗi, masu darasi, masu inganci. Don haka in kun ji daɗi, ku yi following, ku yi liking, ku yi commenting, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Sai anjima.